wallahi tallahi zan ne. Yo kamar yaya? Yo in banda zan wa zai zo yi irin wannan abu. Ka je ka hada wani da wani. Wallahi in banda ma kai ne mu yi kana gani ya za ka rika dan mana an ba zan ba wai zai yi abin da kake. Amma an banda na san kai ne wallahi sai mu yi fada. Yo ya za ka ce sai mu yi fada. Ya Bishi muka ya mai taimakawa mai yin kyau. Alhaji kanan kalli da duniya. Alhaji kana nan kenan. Kanan kalli na nan. Kanan kalli da. Na zo da labari. San naga kalli ya tafi kasuwa. Ya kamata kanan naka dauko ka dinga tafiya da shi. Ai ni ba na san kanan kalli da duniya ku ne labari. Alhaji kai ne ka ce mun ka je maka baka tafi hedan baka je biye zan ba ko? Wala je maka ba je dan ba. Baka je biye zan ba. Ko ban je biye dan. To na ga hedan. Na ga hedan Alhaji. Yanzu nan akan kwana na tawo na ga yana nan kan kwana. Kanan kalli ka ga hedan. Na ga hedan Alhaji zo mu je ma zo mu je ma nuna mai. Mafifi cin halittu ai wanda nike so in yi batu wani da a so ne har zautu ai don haka raina ke ta hoto na sifofi ne annabi na wanda ka bai wa rahawarka har ka zaɓai manzon al'umarka ka ba shi muka bai ba iyaka wannan da na ji har kai da kanka kake gaishe sa annabi na wancan mai bakayen kayan Alhaji wancan mai bakayen labbaik allahumma labbaik labbaik la ka je bai Kanan kalli ka san gidan kanan dan kalli. to ni ma anan na gani kawai ba Baka san gidan yi ba. ban san gidan yi ba Jifa ɗaya ne mi a Saudiya nake so in ƙara sami biyan anan.